Wannan bidiyon zan nuna mana yadda mutum zai je duba ya gani idan wani yana mai amfani da email ɗin shi. Saboda wani lokacin mutum yana ganin kamar email ɗin shi yana a wayar shi kaɗai yake amfani da shi, to akwai wani can ya yi login ɗin shi a wayar shi kai kuma baka sani ba. Wata rana kana zaune za ka ga an sace ma email ɗinka ba tare da ka sani ba, kuma in dai aka riga aka sace maka shi kafin ka dawo da shi aiki ne, wani ma ba zai taɓa dawowa ba. Idan a YouTube kake kallon bidiyon nan ka danna mai subscribe, idan a Facebook ne ka danna mai follow, ka yi liking, ka yi share. Da farko za mu shiga cikin email ɗin ku gani. Bayan mun shiga sai ka taɓa wajen profile ɗin can. To wancan shi za mu taɓa sai mu danna wajen. Bayan mun danna kawo ma haka sai mu zo wajen nan da aka ce Google account sai mu taɓa shi. Yana buɗo ma nan sai ka yi scroll. Wannan da aka ce security by sign in, to shi za mu danna sai mu taɓa shi. Bayan ya buɗo ma haka to ga wani gashi nan da aka ce your recent security activity. To a nan wurin nan saman nan za ka ga wayoyin da suke kan wannan ɗinka, suke kan email ɗinka. Wayoyin da aka ɗaura a kan email ɗinka kenan. Idan ka ga wayar da ba taka ba a wajen, wuri nan waya ɗaya ce. In ka ga wayar da ba taka ba a cikin wurin nan zaka iya cire ta. Haka ga misali ace wannan ba waya ta ba ce. Bayan ka taɓa kan sunan wayar sai ka zo wajen na biyun nan no square account ɗin nan sai ka danna shi. To in ka danna shi to wannan wayar za ta sauka, email ɗinka zai fita daga wannan wayar ya zama na baya kan wannan wayar. Ko da misali in ka ga wayar ba taka ba ce, in kuma taka ce za ka iya ƙyale shi. Ga mu nan wayar mu ce za mu iya ƙyale ta. Kada ku manta da liking da share ɗinsa domin wasu 'yan uwa su gani su amfana.